Mai sauraro dan na subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, hakan ne fa zai baka damar samun ingantattun bidiyo tsumu da zarar mun dora. Mai sauraro hakan fa ba zai taɓa yiwa ba in dai kana so ka dinga samun zafafan waƙoƙi na mawaƙa, sai ka dangwala mana subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun su da dumudumin su. To mai sauraro, Hamisu Breaker dai yana ɗaya daga cikin manya-manyan masana'antar fina-finan Kannywood, sannan kuma ya ƙware wajen rera waƙar soyayya a cikin masana'antar fina-finan Kannywood ɗin. To mai sauraro, a cikin mawaƙan da za mu lissafa maka kimanin su biyar, muna so gaya mana wane ne gwaninka ta hanyar yi mana comment a kasan bidiyon mu. Da farko dai akwai Nura M Inuwa, sannan kuma sai na biyun su Adam A Zango, akwai na ukun su Umar M Sharif, sannan akwai na hudun su Hamisu Breaker, sai na biyar Isa Ayagi. To mai sauraro, a cikin manya-manyan mawaƙan da muka lissafa, muna so ka rubuta mana wane ne jaruminka, sannan kuma wanne ne waƙoƙinsa ya fi burge ka, ya fi sa ka nishaɗi ta hanyar yi mana comment a ƙasan bidiyon mu. Duk da cewa ba za a ci baka taɓa sauraron waƙa ɗaya daga cikinsu ba, ko Umar M Sharif ɗin, sannan kuma ko Nura M Inuwa, ko Adam A Zango, ko Hamisu Breaker, ko Isa Ayagi. In dai kana sauraron waƙoƙin mawaƙan Hausa, to na san insha Allahu za ka saurari waƙa ɗaya daga cikin wa'annan dukansu. Kowa san da cewa Nura M Inuwa ya ƙware wajen iya waƙa da yaren Hausa. Dukansu haka ne, amma kuma akwai wanda ya fi wani a cikinsu. Mai sauraro, Hamisu Breaker idan ka kula a shekara ta 2020 ya yi performance 100%. Duk da cewa manya-manyan mawaƙa guda biyu ba su ki album ɗinsu a shekara ta 2020 ba, wato Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif. Ko me dalilin su ne haka, wallahu a'lamu, amma kuma insha Allah a shekara ta 2021 suna nan a shirye domin su ki wannan zafafan waƙoƙin nasu kamar da suka saba. Idan kai kana ɗaya daga cikin masoyansu, to insha Allah ka zauna cikin shiri, kwana-kwanan ba jima ba za ka samu waƙoƙinsu. Shi kuma Hamisu Breaker idan ku kula a kwana-kwanan ma ya saki wata sabuwar waka, inda ko sati na gaba ta wuce da sakin ta ba. Wakar ta yi matukar bada ma'ana, sannan kuma ta yi ma'ana sosai 100%, sannan kuma mutane sun so wakar sosai. Duk da cewa a cikin waɗannan mawakan da muka lissafa muku, dole su a cikin su akwai manyan su, akwai kuma ƙananan su. To amma kuma idan ba ku manta ba, lokaci yana yi da wanda yake yin sani a daidai wannan lokacin, wanda tauraro su take dagawa a daidai wannan lokacin. Haka ne, duk iya abinka da kuma tashinka da dukkanin wani kwarewarka akan abu, idan lokaci ba da kai yake ba to fa kenan lokacin nan fa ba da kai yake ba, dole sai dai a nemi wanda lokaci yake da shi. Don haka a shekara ta 2020 Hamisu Breaker ya yi tashi sosai, kuma an yi da shi a daidai wannan lokacin. Duk da cewa wasu mawaƙan ba su samu damar sake album ɗinsu ba, ko mai dalilin su yin hakan, inda idan wasu suna bayani zaka suna cewa ai sun bari ne domin na kasaita su. Haka ne mai sauraro, akwai wanda suke irin wannan abubuwan. To kamar haka dai a shahararrun mawaƙa guda biyu, Umar M Sharif da kuma Nura M Inuwa, a cikin su biyu nan da kuka ji mun kama sunansa a ƙarshe, wato Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif, ba su ki album a shekara ta 2020 ba, sai a shekara ta 2021. A halin yanzu Umar M Sharif ya fara kokarin nuna mutane waƙoƙin da zai saki, sannan kuma ya saki wata kwaɗe ma. To mai sauraro, shi kuma Nura M Inuwa shiru kake ji fa har yanzu ba wata waka da ya saki. Dan haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta hanyar danna subscribe da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa. Insha Allah za ku samu zafafan waƙoƙin Nura M Inuwa da kuma na Umar M Sharif dumudumin su.